Sanya uwar magunguna. Sanya uwar magunguna. Shin ka san amfanin sanya kuwa? Ka san amfanin sanya kuwa? Ka yi like, ka yi comment da sallallahu alaihi wasallam, ka yi sharing domin ƴan uwa su amfana. Zan gaya maka riƙaƙƙun asirai guda biyu wanda ake yi da sanya. Ka samu saiwar sanya sai ka tono ta. Sai ka zo ka samu zuciyar shaho dai mai tashi wanda ka sani, zuciyarsa ake samuwa. Sai a zo a haɗa da wannan saiwar sanyar sai a daka sai laushi. Ka tirara a cikin gonarka. Albarkacin annabi da alƙur'ani. Ka rabu da matsalar tsuntsaye. Tsuntsu ba zai iya zuwa ya ci abin da ka shuka ba zai iya zuwa ya tona abin da ka shuka ba. Sannan idan amfanin ya zo yayi, tsuntsu ba zai iya zuwa ya cin maka amfani ba. Tsuntsaye ba za su zo su lalata maka amfani. Duk irin kakar tsuntsaye da ake yi, ka rabu da wannan matsalar. Tsuntsaye ba za su iya zuwa ba. Haka ƙwari ba za su iya lalata maka amfanin gona ba. Haka duk irin fari da ake yi, amfaninka ba zai lalace ba. Albarkacin annabi da alƙur'ani. Sirri na biyu, amfanin sanya idan kana so ka rabu da matsalar ɓeraye a gidanka. Ɓeraye dai da ka sani, in kana so ka rabu da matsalar ɓeraye a cikin gidanka ko a cikin ɗakinka inda ɓerayen suke addabarka ko a cikin gonarka inda ɓerayen suke addabarka, kar ka ɓata lokaci, ka yi liking, ka yi comment da sallallahu alaihi wasallam, ka yi sharing domin ƴan uwa su amfana. Ka je ka jarraba, ka je bidiyon da yake ƙasan wannan bidiyon, ka ji yadda ake maganin ɓera da wannan baiwar Allah itaciyar wato sanya.